A yau ne dai wata babbar kotu da ke Abuja ta yanke wata matashiya hukuncin kisa ta hanyar rataya. Matashiyar dai mai suna Maryam Sanda, wanda kotun take zarginta da hannu dumu-dumu wajen kisan mijinta Bilyaminu Bello, wanda yau ne dai kotun ta yanke hukuncin. Ga yanda dai abin ya kaya. But you know she can't compose herself when you go there. I don't know why you. It's obvious that once she says this, she won't get the for her. There's no emotion and the man will just face it. Where is the driver? Everybody come out from that place. Move. Hey! That's all. Ai wannan kamar yadda nace maka mu mun dogara da Allah. Abinda ya faru da ita gwamnati ne ta kai ta kotu, doka ne ta kai ta kotu, doka ne ta bi hakkin Bilyaminu, kuma in suka ɗaukaka ƙara wannan sun ɗaukaka ƙara tsakanin su da gwamnati da doka. Wannan ƙaddara ne ya fada a kanta, kuma hakikanin gaskiya abin tausayawa ne da wanda duk irin wannan ƙaddara ta fada ba. Mu tsakaninmu da ita ɗan uwanmu ne, kuma Allah ya yi mai rasuwa, muna bin shi da addu'a, ba mu bi kowa da fatan sharri ba. Kaga tunda akwai haihuwa tsakani, dangantaka ta riga ta shiga, don haka duk abin da muke fata yadda 'ya'yan nan za su san dangin ubansu, za su san dangin mahaifiyarsu. Duk abin da ya shafe mu yanzu harkan iyan nan ne. Wannan abin dai ya faru na tun 2017, wanda matashiya Maryam ake zarginta da kisan mijinta Bilyaminu Bello. Bilyaminu Bello ɗa ne daga shugaban jam'iyyar PDP.